gaba ɗaya ba sa gane. Ai kan Ibro duk magana da zaka ji na yi. Wai mutane ce ana dan yawinsa to waye kikarinsa kuma waye baya son mahaifarsa. Mutumin nan kokarin da Alhaji Aminu Rola din ne yake yi. Kwamishinan ayyuka na jiga nan dan gaban goshin Badaru. Irin ayyukan da yake yi mijin Ajiya Aisha baya goye marayu wallahi irin kokarin da yake ko ni ba yi kwadayin garinsa nake. Ko da zan koma ko da a ce zai kira ni. To bari ka ji. Shi fa wannan fakacin gumal din da kaji ana faɗa Alhaji Aminu Rola. Shi ake kira ko ka iya ka bi shi a salli. Ka saba irin taku bace. Kai, ai ku yan halak ne. Ai yan halak ne kai. Buɗa mas. Ai a rayuwa an kana so ka ga tayin hankali na. An kana so ka ga nutsuwa na. Ka ce Hajiya Aisha uwar marayu. Matar Aminu Rola fakacin gumal. Ai yanzu nake ma batu. Nace irin haukacewar da kai a soyayya wannan bawan Allah. Kai mutumin nan dole a haukace a tare da shi. Saboda mutum ne mai san garinsa, mai san al'ummarsa, mai san jiharsa, mai san yan uwansa. A ce gaba ɗaya jigawa yanzu dalilin mutumin nan an rasa wanda ba da ilimi. Duk ya mai da su makaranta. Kuma ku abu ma da za ku duba shi ne. Ai wannan taimakon da kuka ga yana yi. Ba wai yin kansa bane, a'a jinin gidansu ne haka. Ka sani dan gari. Ka sani dan gari. Ai Allah ji kan Alhaji PA. Amin ya Allah. Kaga kai ni fa tunda nake a jigawa. Mutum biyu ne rab wanda suka taho suka ɗauko tallafin jigawa Allah ya karɓe su. Gaskiya ne. Baka tambaye ba. Su waye su? Na ɗaya. Allah ji kan Ibra soja. Allahu akbar. Ibra soja shi suka ɗauko taimakon jigawa. Allah ya ɗauke shi. Gaskiya ne. Na biyu. Allah Ubangiji na roƙi ka Allah ji kan ajiyan gumal. Allah ha ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaga wannan mutanen da suna duniya a jigawa ina gaya ma aikin haji ne kawai ba za a jigawa ba. Ai na gaya ma kaga ajiyan gumal iya tafiya har mun yi saranda. Ubangiji Allah ya jeho dan halak din nan. Alhaji Aminu. Alhaji Aminu. Magajin na baya. Fakatin gumal ba. Angon Aisha he dubu ta taru. Isa Badar a wani turanci na dina cha the best protocol, the best science. Yace are you best integrated, the best worker? Alhaji Aminu Rola yace kai ne na daya. Wallahi ne na daya. Kai ne na daya wallahi. Ai na kai. Kwamishinan ayyuka fa na jihar Jigawa. Kai amma aiki babu cin amana. Ba haya gaga. A so jama'a. A tallafa yan kasuwa. A ƙara mai ƙarfi. Ya yi kwalbata ɗan ta noma. Ya kai duk wani layi da ke area gumal. Ai sai ne ma gyara kwamishinan talakawa za ka ce. Ai kace kwamishinan ayyuka. Kwamishinan tallafa talakawa na Jigawa. Wai da tukuna. Da kuke wai magana yayi kaza yayi waye. Ku ba kuka ce mijin Aisha. Kwarai. To. Kuma da kuka ce mijin Aisha, Aishan nan kuma asalin sunan ya yake? Suna ne na gaske. Suna ne na gaske. Baban Sultan. Ka ga yaron da shi saboda tsabar tun ina dan mitsitsi ko ina goyi in ka daga mu hannu ya ni kuma alewa ai hima. Irin wayannan yaran da kake gani ka gane ko irin wayannan su Sultan din su ake haifa da hadda Qur'ani. Irin su ne. Ai Alhaji Aminu Rola ai fakacin gumal. Kai mu dai a Jigawa dai Allah ji kan Ibra soja Allah ji kan ajiyan gumal. Gaskiya ne. To yanzu ga kankat ya zo mai taimakon matasa. Aminu. Alhaji Aminu Rola fakacin gumal. Yanzu na kai. Ya? Ai ne yanzu da kaga na dauko buhu na can zan tafi wajen dan gwamna. Basiru ba? Basiru? Kaninsa ba Basiru dan gwamna. Basiru ba. Ka fuskanta. Ai Basiru dan PA dan gwamna. Kana Alhaji Aminu Rola ne. Haka tare na sani kware kuwa. Dan wane. Ai Basiru dan gwamna. Halinsa na arziki ne. Lokacin da Basiru bahi da kosisi. Kana ji na? Ina ji ka san na san na furci. Alhaji Aminu Rola fakacin gumal. Shi ya dauki kuɗi. Naira miliyan 100. Kai. Ya mika Basiru dan gwamna ya ce je ka juya ta. Yaron da yake iya da nutsuwa da hankali. Kaga. Wannan fakacin gumal da kake faɗa. Da a zamanin da izo. Wallahi dan imanin sama da sahabi ne. Har kutuni. Da ya mika Basiru dan gwamna miliyan 100. Ya ce je ka juya ta yaro. Saboda na ga hankalinka. Wallahi. Yaron da ya je iya juya miliyan da ya samu riba. Ya dawo da fakacin gumal kuɗin nan. Ya ce kai me ka damu da yaro? Yaro je ka rike an baka ka ci gaba da juya. Yanzu ka ji dan jihar da wani ya haka? Ban ba jigawan ba. Ban ba. Ele ka miƙa min gaisuwa Allah.
Allah hiwa babar Aminu Rola albarka. Amin. Wannan ka daina ma ɓata bakin ikon Allah kenan. Ka daina ma ɓata bakin kai aljanna ce. Hajiya uwo dar uba. Kai. Hajiya uwo baya goyo marayu. Kai. Tafiyan nan fa da za ka yi fa da mu. To za ku je? Kai. Za ku? Da yake ta fakacin gumal yanzu shi fakacin gumal nan fa da ya je turai na gaya ma turan nan ne ma suke su bauta mar saboda imanin sa saka gani. Kai. Allah. Ai baka ga komai ba. Ai wannan jawabi he ga Hajiya Aisha. Allah. Hajiya Aisha. Ina je gunta. Hajiya Aisha. Aminu Rola ba. Hajiya Aisha Aminu. Kuma ka san mutamu su ne. Kai. Yar matan nan ta iya girki. Wai. Ai yasa ita ɗaya ce a wajen Aminu Rola. Ita ɗaya ce. Ai daga yayin kurukuru. Ai yasa nake addu'a Hajiya Aisha daga ke. Haka ya ka sai tuna hinkafa jalof. Ka san akwai wani abu da ake cewa Hajiya Aisha daga ke in dai batun amarya to mota ce. Bare kuwa. Kuma kai da kake wani ita ce fa matar da za ta kalli na kayashe ko talaka ta yi ma kyauta ba wai kyauta ta shutdown da zaka mutu ba. Kyauta wacce zaka gina kanka ka gina addinin ka. Ai maman Sultan ai Hajiya Aisha ma kuma kai abin fa haɗe ya zo. Kuma ta Hajiya Aisha. Kanwa ce ga gun matar Badaru. Allah. Gwamnan Jigawa. Wannan bawan Allah ne. Malam Ustadi. Malam Ustadin gwamna kai. Ka tanka. Shi kadai ne fa duk inda aka je taro in yaji kiran sallah ya bata. Calculator kenan. Ai Aminu Rola. Fakatin gumal. Allahu akbar. Dan halak. Mutum ne wanda ya san ya kamata. Kuma da ya ka kai abin da yake burge ni? Iya jin magana babarsa. Wai me bin iyaye ne? Ai Hajiya uwo Allah yi mata albarka. Wai daya tukuna. Ka taba jin wanda baya bin magana iyayensa ya tsina wani abu? Ina. Kuma ku yi addu'a kullum. Allah ya ji kan baban Aminu Rola. Amin. Amin. Alhaji Fiye ba? Amin. La ilaha illallah Muhammadar Rasul. Alhaji Fiye? Allah ya ji kansa. Amin. To ya ɗauko halin babansa ne. Kai duk kuma su uku ne. Bi mutum biyu ne ranka ta kan muke tunanin ba za a irin su ba kuma ya Allah ya bullo a Aminu Rola. Wallahi. Ibra soja. Wallahi. Ajiyan gumal. Ƙwarai kuwa. Kuma in kana so a bi ma a hankali da rayuwarka. Da rayuwarka ka ba a hankali. Ka kama mama Aisha. Mama kai baka ji sunan ba? Mama Aisha ba ka ci an taba Aisha ta banza. Aminu Rola a cikin gumalle mutumin da yake nemo matasa aiki da kokari da waye babu irin sa mu mun sani. Kwamishina ne fa na ayyuka. Da kansa gwamna fa yake ce masa. Ni Jigawa zan yi. Mu je Jigawa. Su ukun nan da kaji ana faɗa a Jigawa. Ai su ne sahabban Jigawa. Kai Jigawa. Wayo Allah na Bari Allah ba Jigawa gaskiya albarka. ma si dan Allah ba dan a faɗa ba. Jigawa tare za mu je da kai. Da ni? Allah dauka ta zamu. Ai Za ku? Kai. Aminu Rola dan Jigawa. Aminu Rola dan Jigawa. Aminu Rola dan Jigawa. Ai ka ba sallakar da mutanen sake tare ya lambi ya lik walan yuladi ka kara haskaka babana yabo ka shiga abin tallama Allahu ya kare kare ka kan daukai ke tsaye da ruwa talakawa har sa amfana barewa ba za ta yi gudu ba ƴaƴana ta sirar rabi na gwamna bandaro mai gida tafiya ta kurabbu kun sanya kan sakali kaifi daya kunyan ka ba masu faɗa da aiki suna na ka bayan shafuwa Aminu Rola ga fankati kwamishinan ayyuka mai gida da gwamna bandaru mai jigawa komai nasu ya zo daya gaskiyar amanar yan jigawa Aminu Rola mai gaskiya gaba ne bakacin gumal baba kwamishinan ayyuka babba aikin sai ke da gaskiya Aminu bai ci amana ba masu faɗa da aiki suna na ka bayan shafuwa